labari ne zai maimaita kansa irin yadda ta ba shi wahala a soyayya. Ma shi da Allah. Tanko, Jatau, garin nan. Me zai hana mu ɗauki kes ɗin nan, Alhaji? Mu je mu kai ma jami'an tsaro. Mu faɗa masu dukkanin abin da ke. Yana sanin abin da Kamfanin SBG Renewal ne suka ɗauki wannan shirin. A irin abubuwan da suke yi dole a bincike su, ɗaya daga cikin su mai laifi ne. A ci gaba da al'amura. Haƙuri a rayuwa shi ya kai shi wannan matsayin da yake ciki yanzu, badakalar cikin soyayya da duk abubuwan da ake faruwa da shi a cikin su. Dan Allah ka tsaya. Me kuma zan sa in ci? Kare da yanki ba waɗanda suka rage da mace ba. Ki yi haƙuri dan Allah ki kyale na. Haba Aida. Ta dawo gare shi don ganin lokaci ya ƙure mata. Aida mu hankali. Me? An ɗauke ta.